wallahi da duk wata uku sai an kwashe malamai mun je mun zauna da shugaban kasa duk wata uku, amma wallahi yanzu na ji shekara kusan 1 da rabi wallahi an hana mu zuwa. Wani zuwa da muka yi na ƙarshe ma wani wulakancin da aka yi mana, muna hotel wallahi muka zo dakunan mu a rufe su, abinda ski din da suka ba mu a ce na kwana ɗaya ne. Muka zo kowa ya zira, Professor Salih Shehu ya zira nasa bai bude ba, waye ya zira nasa sai suka kira ni, aka raba kalla duk mun zo daki a rufe. Nace ni ma na a rufe yake. Muka kira limamin, wallahi kuka ne bai ba, limamin da yake shugaban kasa sallah kuka ne kawai bai ba. Yace haka muke mun da yato malamai wulakanta su. Saboda kasu dawo. To haka ake a rufe mutum, kai kana nan kana la'antarsa, wanda suka kewaye shi, wani ya tsafi, wani ya sa kaza, wani ya kai laya, wani ya kai rufe baki, wani ya canza takarda, wani ya sigine casa, wani ya kaza. Haka fa ake yi, sai ka je kusa wallahi. Kuma duk wanda zai faɗi gaskiya wallahi in ya ganka sau ɗaya wallahi ka faɗi gaskiya ba su ƙara bari ka gan shi ba, ko su ɓata ka a gurinsa su ce kai mutumin banza ne kana ce, ko kuma a haɗa ka da wani a ce ai da wani kuke tare wata siyasa kake ko ɗan wata jam'iyya ne ka sai a kore ka da gurinsa, ko a yi maka a zaune. Akwai wanda ya ce min, wani sarki yake ce min sau 4 yana zuwa fada ya ga shugaban ƙasa wallahi amma bai gan shi ba, sai ya ajiye shi sai ya yi awa 4 a ce ya ce ba zai ganka, ko bai sani ba wallahi, sai ajiye shi a tafi da shi. To irin waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana son ka in Allah yana son ka tsira sai kewaye ka da mutanen da suna tuna maka in ka manta, suna gyara maka in kai kuskure, suna ƙarfafa maka gwiwa an ka ɗauko daidai. Amma in ka rasa waɗannan to shugabanci ba shi da wani amfani. Ko kai ne wallahi ka zama shugaban ƙasa sai ka zama abin tausayi in dai waɗannan mutanen ne suka kewaye ka. Kuma iri ɗaya ne fa, in ka kori waɗannan ka jawo wasu su ma kansu za su zo su gina. To ashe mu ne matsalar, kullum na gaya mana mu ne matsala. An cire wancan an sa wancan, an cire wancan an sa wancan, an cire wancan an sa wancan. Akwai lokacin da muka je wata ran da malamai, wannan malam Taju Allah ya saka mata alheri, yawa shugaban kasa maganganu masu daɗi, ce ranka dai ka ji tsoron Allah, Allah zai tsaye da kai a gabansa zai maka tambaya. Yace EFCC da ka kafa ma ita ma tana buƙatar ka sake kafa mata EFCC. Wallahi sai shugaban kasa ce la haula wala quwwata illa billah. Sai gashi abinda malam Tajuddin ya faɗa wallahi shi ya tabbata.